Wato jama'a assalamu alaikum. Na fito ne zan yi magana akan kalaman da sarkin musulmi yayi wanda a zada da nake faɗa na yake cin karo da labaran. Wato shi yasa kullum muke gaya muku cewa fa arewa ba ta da manya. A kullum shi yasa idan muka ebo abu maganganun mu sai ku dinga ce mana mu muna da rashin kunya, mu ba mu san abin da duniya take tafiya ba, ya kamata mu ba manya su. To ina manyan suke? Ina manyan suke? Ba mu da manya. Wallahi arewa ba mu da manya. Arewa ba mu da manya kwata-kwata. Dan da arewa muna da manya, wallahi za su damu da masifar da take damun ma arewa ne. Za su damu da ci gaban arewa ne. Za su damu da kwanciyar hankalin arewa ne. Kuma za su damu da talakawan arewa ne. Amma ga baki ɗaya wa'annan mutanen fa wai magana suke akan irin mu 'yan midiya. Magana suke akan irin mu 'yan midiya. To bi sabilillahi kai sarkin musulmi ko kuma in ce maka sarkin maguzawa, dan kai ba sarkin musulmi bane wallahi, kai sarkin Sokoto ne, dan wallahi kai sarkin Sokoto ne. Mu ba mu da manya arewa. Yanzu ga yan Boko Haram nan da suka fito suna kashe mutane suna kisa. Ga yan Boko Haram nan da suka fito suna kisa. Mu ne muka kaddire su ko kuma mu ne muka sa aka saka dauki bindiga suke kashe mutane. Ga yan bindiga nan da suka fito suna kisa. Mu ne muka kirkire su ko mu ne muka sa suka fito suna kashe mutane. Ga 'yan bindiga na a garinka, ga Sokoto nan a yanzu a kai kanka ba kai saka je wasu ƙauyuka na Sokoto ba, amma ka zo kana magana cewa wai 'yan midiya su ne 'yan ta'adda. To wallahi ku ne 'yan ta'adda. Shi yasa muke cewa ba mu da manya a arewa, babu manya. Ya kamata matasan arewa su gano mafitarsu, ku gano mafitarku, ku gano me kuke yi. Arewa sai riga sun saida ta. In za a kashe muka baki ɗaya ba ta mu suke ba. Mu da muke fitowa muna nuna duniya halin da muke ciki, mu ne 'yan ta'adda. Mu da muke fitowa muke cewa a yi zanga-zanga, mu ne 'yan ta'adda. Mu da muke fitowa muke nuna rashin mutuncin da gwamnatin Najeriya take yi da wa'annan 'yan iskan malaman, 'yan iskan shugabannin namu masu ƙaryan manyan arewa. A'a, mu ne 'yan ta'adda. Ai dole za ku ce mana 'yan ta'adda ai. Wallahi dole za ku ce mana 'yan ta'adda saboda mun sa ku a gaba. Muna nuna duniya cewa ku ba ku da amfani, ba ku da daraja a tattare da mu, ba ku da amfani a tattare da mu. Ba ku san komai ba, ba ku san ku kirkira mana komai ba. Saboda wannan ne kuke ce mana mu 'yan ta'adda ne. To mun yadda mu 'yan ta'adda ne, ba za ku tabbatar da cewa mu 'yan ta'adda bane sai mun fara dirkawa gidanku muna sare muku wuya, muna kashe ku dan uwarku tunda ba ku da amfani a tattare da mu. Wallahi in dai akan ku ne mu mun yadda mu 'yan ta'adda ne. In dai akan mu nuna duniya cewa ku azzalumai ne ba ta mu kuke yi ba. In dai akan mu fito mu nuna duniya cewa ga irin zaluncin da ake yi mana mu 'yan arewa, in dai akan wannan ne to mu mun yadda mu zama 'yan ta'adda akan ku. Ai ga 'yan bindiga can ku yi kira a yi maganin su mana, ga 'yan Boko Haram can ku yi kira a yi maganin su mana, ga tsadar rayuwa ana fama da shi ku yi kira a yi maganin ta mana. Watan sai mu da muke fitowa muke nuna duniya cewa ga halin da ake ciki, ga halin ko in kula da manyan mu irin ku wayanda kuka shirya mu muke yi. A mu da yin iska, to ku ci gaba da yi. Allahu akbar. Annabi yayi gaskiya. Miya hankuri kullun shike nasara a rayuwa. Yau ku diba ku gani mi gari yawaya. Wanga minista mai kula da harkokin wajen ƙasa na Nigeria, Yusuf Tugar, wai ba ina kwantale ne ko ina tono abin da aka binne bane, a'a, dan mutane su gane wanga ƙasa ta mu yanzu kimar da gare ta ba kamar ta da bace. Wanga mutum a waccan shekara da ta wuce shine yake yabki, iya hawa iya sabka, iya ba a fidda mana takunkumi, iya sai an yi amfani da karfin soja an kama mana hari an mayar tsohon shugaban ƙasa. Yau mai gari yawa shi ya zo ga ƙasa ta mu ta Niger. Shugaban kasar shi ya turo shi ya zo ga kasa ta mu ta Niger. Da ya zo shi da kanshi ya gai da bakin shi yace an mai tarbe na musamman, an girmama shi da shi da tawagar shi da suka zo. To me ya kawo shi? Da ya zo dai an tattauna bisa abu uku. Na farko aka ce baska harkar tsaro, commission mix wadda ake yi, wadda kasar mu ta Niger da ta jaye tunda ta nuro kasar mu ta nuro makauciya amunnan mu ƴan uwan mu na Najeriya sun dauko ta hanya wadda ba ta da kyau, kasar mu ta Niger ta jaye bisa harkar tsaro wanda muke yi tsakaninmu da su. In kuna tune gwamnan jihar Borno ya mu Tinubu wasika maganar da shugaban kasa namu yayi, Janar Darme Abdurrahman Chani, Allah kare shi, Allah ba shi lafiya da tsawon rai, da yace ana nan a kowarin lakura da ake shirya nan wajen Nigeria, har suka ce ƙarya ne. To yanzu sun haifafa lakura nan suna ta kai hari ana kashe-kashe wajen Borno. To duba da la'akari da irin waran abubuwa shine shi yanzu da yazo an tattauna basu wannan abu na farko kai na buska harkar tsaro. Abu na biyu, gazo duk kasar Alje da kuke gani ana cewa a kasar Alje tana taimaka mana, an tere gare ta babba
akwai wani bututun gas da za ya tashi daga Nigeria ya zo nan Niger har ya je can ƙasar Alger, to dole sai ya biyo ta ƙasar mu. In ba mu ba da dama ba wannan abun ba yiwa. To wannan abun Nigeria tana so ya faru, tunda abu ne wanda za ya tada tattalin arzikin su, mu ma muna da rabo ciki, tunda abun ta hanyar ƙasar mu za ya biya ya je wajen ƙasar Alger. Sai abu na uku, buskan harka hanyar jirgin ƙasa wadda ake yi ta Kano Maradi, wadda ake yi daga Kano zuwa Maradi, wadda a yanzu haka ana nan ga aikin. To waranga abubuwa ne na ci gaba. Ministan mu ma mai kula da harkokin wajen ƙasa ya gai, yace Niger da Najeriya ba yawa a ce mai gaba. Kamar a ce ka mutuwo fishi ne, baka iya mutuwo fishi. Ko me aka yi dai ana tare. Kamar abubuwa ne sun haɗa mu da ƴan uwanmu na Nigeria. To menene nasaru ne suka zo su raba mu. To yanzu tunda Allah ya sa kowa ya gane, an dawo kuma an san darajar kowa ya san matsayin wani, to shine yanzu wanga abin da ya faru, wanga abun da aka yi, ku diba foto, an yi dariya, an yi sinyan takardu, abu ne mai kyau. Mu fatan mu dai Allah ba mu kwanciyar hankali. Tun wani wanda za ya kawo mana mugun, tun wani wanda za ya kawo mana tashin hankali a wanga ƙasa tamu, a cikin wanga tayya tamu da muka kama ta ci gaba, Allah kauda mana da shi. Wanga abu ne mai kyau, mutane suna nan ana ta alfahari. Yanzu muna fata ita ma wanga makauciya tamu ƙasar Benin, Allah sa hankali ya karkata, su ma a zo a zamna a yi magana daidai, mu samu jituwa, a daidaita harkoki su tashi, kowa ya kama aikin da yake yi da shine fata. Ba a zo ba kullum ana cece kuce, a zo ana faɗa wanda bai kamata ba. Mutanen ga sun sani ba su da gaskiya, mu muna zamne su suka tardo, ba mu muka tardo su ba. Kenan abin da aka yi mai kyau ne. Mu dai wanga abin da gwamnatin mu ta yayi, mutane mu ci gaba da addu'a mu ga ƙasa. Waran ga maikunta namu, kan mu yarda wani ya zo ya kama mana warin su maganganu, ko ya ce a'a ba su aiki, ko ya ce a'a ba a tane wagga tayya ta su ba, komai hankuri yake so. Gana ƙasa kuka ce a gina, kenan ku ba da dama, ku ba da lokaci a gina ƙasa. Ba yiwa ne a ce mu dangoma cikin irin waran ga tsanani, aka ce ta tsananin iya yawa to ka san daɗi na nan te. Kuma wagga tayya ce wadda muka kama ta neman inci mu, kenan dole sai mu yi hankuri. Ba a samun inci cikin kwanciyar hankali, ba a samun inci cikin jin daɗi, a'a. Mu gode ma Allah ma da abun bai zo mana da warannan irin wannan mugun yaki su bombardama su menene, mu abu ya zo mana da sauki, Allah ya kawo mana sauki cikin al'amuran mu. Waranga kafirai sun fita ƙasar mu ba tare da an yi wani abu ba, sun tattara ina su sun tai. Ce ne yanzu ko menene dai abu cikin gida ne, abin gida aka ce daidaituwa yake, sai a zamna a yi magana daidai, a daidaita komi. Wanga abin da aka yi abu ne mai kyau. Allah ƙara gama hankulan mu, kuma Allah sa yanzu wagga tayya da aka zo za a yi sabuwa tsakanin mu da ƴan uwan mu ƙasar mu ta Nigeria, Allah sa a samu albarka, Allah sa mu samu albarkacin wanga abin, kowa ya ji daɗi shine fata. To jama'a na barku lafiya, sai an jima kuma